Allahu qadirun wa maridun ya rabu tabbatar na sa'idun sakani in zamo shakundum yau ma na gaida wani kinna obikin dom shi kwalliyar ka a taska ta zufa ba hakan a jikinka shefa shak hasan sunan ka tuba da ke kyankakin kakanka rabu tabbatar da salati ta sahibin darajati da alihinsa har sahabati albarkacin su rabu karan saiti gana na Fatima na kaɗa'a masu mai da sharri sa'a ma ya ka'u auwaka a kaddara ana hannunki eko a'a shehu Ahmadu Tijani mai dora kan raya daga aini idan ana fitar magasuri gani shokar abaini da rauni lafiya abu isa haka kai maza suke saka motsin ka yayi kama da nasarka dole mai laifi yayi shayinka gaisuwa nake maulaya mai zamani uban mai laya Khalifa Muhammadu ayya barin da kai ba da rabo ya juya sisa nayi don na faɗe ka ashe su farka ba ta jikinka to ta ya gwani mai waka zan samu ɗan abin faɗa daga gunka sai la ilaha illallahu la ilaha illallahu shak imam Hassan ya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu ga maza abin labari masu mai da sharri kairi lafiya fita can nuri in kaga shehu ba yi mana gori sisa masu karan sisi kaji a halin in yasi bakin kujan ne da insi in kawo mutum ya ki ku sai rasa sisi mam aliyu ne a banka na na Fatima umminka gashi kai Hassan sunanka ko daga nan an gane isarka imamu martaba daga Allah ga kwarjini da kamala madogarar mu bayin Allah karkafa kai muke nufi alƙibla tafiyar mu bacin taya to an siyar da mu kar ku taya dan uwa ka bani a taya in sha mu karkare batun a turaya bayyana ina jin kunya na fatabka aikin kayya na kasa noma ko da kunya kuma shakda gwalyamin musayar kanya kai wata kyautar sai sisa kullum hannunsa aljibinsa lakabin shi bai san nasa namu babu ruwansa kaɗan rahamar su ga alam sun wuce hakan ma malam ramar su har kan jiman dan shak da su yake rubuta jamilun masu zikiri da salati ko kuke da babban noti duk wanda ya fara saiti ko kuke sai tashi kafin minti uban ado Hassan sisi uban ado Hassan sisi sha ado Hassan sisi kwalliya da kanta mata ce sisi jarakuna a bar sai da maiko sarakuna ba su sai iko dama da huji lekon hangiyar da kauni gaban ka ta duko tana jira a ba ta rabanta kuma za a ba ta har ya ishe ta kyautar kuna gaji da halitta mai karɓa na bare na huta duniya tana hannunka kai kake ta juya a barka babu mai ja da isarka har Amerika a gaban ka ta duka ka ba su lazimi da wazifa ka birge su ko suka tafa sun ka ce wukar ka kaifa don Amerika kan kai wa halifa imamu madadin barhama kai akai wa kyauta goma sisa malamin al'umma ba a jin hudu barka ai na dama
Shaka san sise hamdan bar mu da kushe abadan wallahi ma da ba dan ku ba shaida ba walwalar nan citan mun gode muku sise na godiya sise akwai masoyi na ka sise saboda sandake maka ya zama sise Sharif Ahmadu su khairat na gaida kai ya alhaj Sharif ya ce akan sisa no canjin ma kaunar shi ya agura malet sisa ga masoyinka aladafa babban sharifa da halifa sai da Ahmad faida akwai sayyidi sirajal lamarin sha'adafa Rima Autan ne mai waka lahu lamarin maka haska Allah ka sa albarka tsakanin mu da masu san mu hakika dan NURUTTAKAWA ne gefen Muhammadu uba ne mai madadi na shi ne ko mai ganin shi ma nake yi shi ne oh sise san sise sha'ado san sise la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Shaki mama sanya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu sise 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 sise